Idan har za ku shiga da fice tsakanin ƙasa da ƙasa, jami'an shige da fice wato immigration tabbas sai sun duba fasfo ɗinku. Baya ga dubawar da jami'an shige da fice wato immigration suke yi wa wannan ɗan ƙaramin abu, ko kun san sauran abubuwan da fasfo ɗinku ke bayyanawa dangane da ku musamman idan za ku yi tafiya? Ina da yaƙinin cewa kun san cewa ana ɗaukar bayananku wanda ake kira biometric wato yatsu hoton fuska wanda shine cikin bayanan da ke fasfo ɗinku idan an neme su. Yawancin bayanan da ake baiwa jami'an shige da fice su ne waɗanda ke fasfo ɗin. Kamfanonin jiragen sama kan tura wa jami'an shige da fice na ƙasar da jirgin ku zai je. Wannan ya haɗa da adireshinka, kujerar da ka zauna, ta yadda kai bukin da sauransu. Haka zalika bayanan fasfo ɗinka ana aika wa hukumomin tsaro irin su 'yan sandan ƙasa da ƙasa wato Interpol da sauransu. Wannan na cikin dalilan da yasa jami'an 'yan sandan ƙasa da ƙasa na Interpol samun nasarar kama duk wanda aka ayyana ruwa a jallo kuma aka sanar da su. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.